kasata, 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 Nijar ce. Bani da kowani maraya ne, Nijar ce ta zama kasata. Naga kina ta haifa yayaye, baki da ko wajen makwanci. Na rasa inda zani in zauna, kasata ki ban masauki. Nijar baki nuna ki, talaka bai da wani gata. Ga manyan cikin ƙasata naga kuna ta ƙara harɗewa, kuki kuma talaka gata. Sai dai ku ɗauki yayaye ku kai su wajen makaranta, shi ko talaka sai a kyale shi ba aiki ba makaranta. To Allah ba za ya kyale ba, gare mu shi ya zama gata. Ni wannan kasar ban gane ba, ya kika kyala wasu yaya sai yawo suke makotanki da yunwa a wasu gaya. Ke kuma ga abinci ɗakinki fati ba batun musaya. Na rantsa komai cikin Nijar ku duba ya zama baya. Kashin dankali suke kanmu, yara har maza da mata. Ku tun wuri ma ku ɗauki gyara, in kuma kun ƙi za mu kyale ku, kun Allah ku karɓi gyara. Kowa in ya duba mulkin ku sai ya ce kuna da gyara, amma ba ku nuna kun karɓa, kullum mu kuke harara. Kun saba mu gane kokan mu, bare mu yi wa wasu gata. Al'umma suna ta kai koke amma ba ku nuna kunji, kuma da mu sai ka ce dabba mai neman abinci zuzi. Dabbobin ku sun fi burge mu kan rayuwar mu kunji. Duk talakan cikin ƙasar Nijar zancen ilimi yake ji, amma shi gare shi ya koru tun farko bai san da shi ba. Yadda ta zama wannan hali, in maganar rishin abin yi ne yanzu da mu ake misali. Haka yasa waɗansu shaye-shaye a ɓoye har ya fita fili, ƙarshe sai su fara yin sata domin gare su babu halin rike kansu ko kwadanginsu, zaman banga mafita ba. In mun tashi tun muna yara wa mu san zaman gida ba, kasashe muke ta haurawa badan ba mu san gida ba. Sadan babu ayyuka gunmu zaman banga mafita ba, ta dole za mu bar iyayenmu badan ba mu san gida ba. Ko aina ana ta nuna mu da Nijar baya da gata. Kasata, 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 Nijar ce. Na san za mu samu sauki da arziki cikin kasar tamu, amma babu wani mataki da za ce talaka ya taka, sai dai mai kuɗi da mulki. Ko hanya gare mu ba mai kyau, bare mu hau mu samu sauki. Ko da asibiti ba zancen da kawai dole sai a birni.
ƙarya na zayyano ba, ka je ƙauyuka ka dudduba ba ka ki kaga gaskiya ba. Mulki ne ake na zalunci ba dare na shugaba ba, ba sa son su sauke haƙƙinmu ba sai sun ruwan kuɗi ba, su mana ayyuka mu ingantu kamar 'yan uwan ƙasata. Siyasar mu kaji suka mai da kowa, za su riko abin da ya samu su ce za su bai wa kowa. A nan za su nuna sun damu da rayuwa ta tallakawa, bayan sun ci sai su kyale mu su manta da tallakawa. Sai an zo batun harajin mu a nan za su gane kowa. Kamar Niger da ita ce ta zama ƙasata, kuma a dole zan yi kishinta, na so ku gane manufata. Manya namu ba su kishinmu sai satar kudin ƙasata, in matsala ta zo ƙasar Niger si turai su je su huta, shi ko talaka sai a kyale shi ya mutu tun da bai da gata. Ku masoya maza da mata, burina na aika saƙonku ga manyan cikin ƙasata. Ban tsoron a zo a kama ni da gare ni babu gata, na san rabbi za ya kare ni tunda ina da gaskiyata. Ku muna addu'a masoyana aka yasa na ƙara girma. Masu ƙarfi su gyara su daina zalunci, ƙasata ta daina zafi. In kuma sun ki zanta tonawa muryata tana da ƙarfi, zaluncin su zanta furtawa sirrin zana buɗe murfi. Sunan tabiyin ta waƙar nan fashin bakin cikin ƙasata. Na rasa inda zani in zauna, ƙasata ki ban masauki. Nijar ba ki nuna kishin talaka bai da wani gata.